Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Nabasini, director kuma producer na shirin film din Butuci. Muna masu bada hakuri akan ci gaba da rashin daura muku Butuci episode 5 zuwa ƙarshe season da mu yi ba. Hakan ya faru ne bisa dalilin da sa muna so mu inganta muku wannan shiri, mu ƙayata muku shiri, sannan kuma muna so mu fadakar da ku, nishaɗantar da ku, sannan kuma ya wa'adantar da ku. Ci gaba da bibiyar mu insha Allah a ƙarshen watan nan na Nemba za mu ci gaba da kawo muku wannan ajiyar shi mai suna Butuci daga inda muka aje zuwa inda za mu tsayawa. Ci gaba da bibiyar mu a wannan channel din na Nabas TV, a nan ne kaɗai za mu ci gaba da tura muku fim ɗin Butuci. Sannan kuma bugu da ƙari Zuffarin 3-Star Production kamfani ne wanda ya ci gaba da muku shirye-shirye kamar irin su gargaɗi, rikicin gida ɗaya da cin amana da sauran shirye-shirye waɗanda ba mu kawo muku su ba. Insha Allah su ma suna kan hanya kuma za su zo nan ba da jimawa ba. Muna godiya. Sannan kuma domin neman ƙarin bayani kamar masu sauƙaƙa tallata masu hajojin su da kamfunan su da masana'antun su za ku yi tattuna ne ta wannan lambar da za mu saka a nan ƙasa. Na gode. Ni na kawo a kullum.